Shamsuddin Abdi Yusuf mai nasara bula manzo yaushe za mu bar nan zanzo da mu gano bula manzo gagara tan kokwara sarki na mai kyautar da baya zobe mai kyautar da baya gobe kyauta ta wuce mai dube dan kowa ma su kyautar dube ran wataran a gansu arabe Allah ka gaji da dubara mu bayan ka ne har gobe gabawan ka dan dagi zige mai laifi ana yi maka tube Shamsuddin Abdi Yusuf mai nasara bula manzo yaushe za mu bar nan zanzo da mu gano bula manzo duka abin da nayi daga dara ganganci ya gafarta min kana abin da nayi daga boye kai ka san shi gafarta min rabu abin da nayi shi a bude ban sarani a gafarta min wanda rashin hasani ya saka nayi ai afuwa a gafarta min gane da kurkushin bawanka komai inai nufi sai ai min Shamsuddin Abdi Yusuf mai nasara bula manzo yaushe za mu bar nan zanzo da mu gano na yaba shugaba na halitta mai daraja da babu irinsa annabi shugaban malakutu mai galaba da babu kamarsa na koya riga ya kare nan a wajen maki hanyarsa dadi ya riga ya kare bunduka mai rike igiyarsa al-sahabi ahalin sa masu riko da tarbiyarsa Shamsuddin Abdi Yusuf mai nasara bula man zanzo yaushe za mu bar nan zanzo da mu gano bula man zanzo Allah kai kai nasara ke mai nasaba jini ina sarake kana fa in yabo ga sarake in buga tan bari ina sarake ran da ka so kwada nasara ki ai masa tan bari ina sarake ran nan ma sin ka ga ki za su yi tan bari baraki yanzu bula ma Shamsuddin zan waya bo da sautin baki Shamsuddin Abdi Yusuf mai nasara bula manzo yaushe za mu bar nan zanzo da mu gano bula manzo baban Yusuf dan Yusuf mai dama da hauni barka baban Mustafa sannunka Allah wa diya albarka baban Aisha Shamsuddin zanzo ka bida an baka mai takanan su nake waya ballan mai hali halin san barka ala dan amanar sarki mai zanzo yake wasaka Shamsuddin Abdi Yusuf mai nasara bula manzo yaushe za mu bar nan zanzo da mu gano bula manzo baban Aida Qur'ani Hajiya Aila min zanzo madalla da wannan jigo dagun Aila min zanzo dagun Mustafa dallami zari ko nace mana zanzo limi ke wayan masarauta ka saita ta birnin zanzo Shamsuddin Abdi Yusuf mai nasara bula manzo yaushe za mu bar nan zanzo da mu gano bula manzo baban Aida gun Aiya Hajiya Aila min zanzo madalla da wannan jigo dagun Aila min zanzo dagun Mustafa dallami zari ko nace mana zanzo rimi ke wayan masarauta ka saita ta birnin zanzo alake yawa ka bula ma Shamsuddin bula man zanzo Shamsuddin Abdi Yusuf mai nasara bula man zanzo yaushe za mu bar nan zanzo da mu gano bula man zanzo jikan Yusuf ba dama dan Yusuf a baya na ce ma kaka ma uba yake jigo shi sama nake ta mayama jikan Maryama Hajjajo Allah ya dadan albarma ga masaki na masu yaba ma a cika sa shi da albarma baban Yusuf jikan Yusuf dan Aisha uban Aisha ma Shamsuddin Abdi Yusuf mai nasara bula manzo